Assalamu alaikum, kai tsaye da muke tare a cikin wannan shiri. To, assalamu alaikum, kuna tare da Abdullahi Muhammad Salbas. Abdullahi Muhammad Salbas a makarancin littafin Hausa ne, kuma wanda yake da kwarewa, yake da baiwa kala-kala musamman ta wajen canja amurya. Abdullahi Muhammad Salbas, wannan baiwa ta karanta littafi da kuma ta canja amurya, ya za ka alakanta ta da aikin da kake yi na gidan rediyo? To gaskiya alhamdulillahi, kamar yadda ka tambaye ni, gaskiya lokacin ma ni na fara aikin jarida ban san ina ma da wannan baiwar ba kwata-kwata. Sai da ta kama aka ce to an bani program ɗin karanta littafi, nan dinga cewa ba zan iya ba, suka ce zan iya ɗin. Shi ne na fara ɗan kwatantawa har ne zo matakin da nake a wannan lokaci yanzu haka. So kuma yan aiki dai yana tafiya kamar yadda aka saba. Abdullahi Muhammad Salwas, daga yaushe ka fara karanta littafi zuwa yanzu, kamar shekara nawa? Akalla yanzu za a kai shekara biyu da rabi, ko in ce watan da za mu shiga na July in Allah ya kai mu, zan shiga shekara uku cicif kenan. Na'am. Salwas, kana caccanja muryoyi? Idan kana caccanja muryoyi, na'am, ya kake ji kuma ya kake? To gaskiya idan ina canza muryoyi a cikin program ɗina, gaskiya ni kaina ina sani nishaɗi, ba wai masu sauraro ko masu kallo da sauraro, ni kaina ina sani nishaɗi sosai da sosai, musamman wasu tsirarren muryoyi da kaina ni nake yin su, ina jin daɗin, ina shiga cikin yanayin nishaɗi, ko da kuma bana cikin nishaɗin gaskiya. Canza murya wata baiwa ce wadda ba kowane yake da ita ba, ce wanda Allah ya zaɓa ya bawa. Ya kake ji da Allah ya baka wannan baiwa ta caccanja murya? To gaskiya dai ina jin daɗi, daɗi kuma daɗi mai yawa amma ba sosai ba, saboda wasu za ku ga suna farin ciki da irin yadda nake sa su nishaɗi, da sun ji murya na su ce kai muryata tana burge su, ko makamancin haka dai. Muhammad Abdullahi Salwas, a lokacin da kake karanta littafi wajen canja murya, me yafi baka wahala, kowace irin murya ce tafi wahalar da kai kafin kai? Ainihin gaskiya muryar ba zan ce ga wanda yake bani wahala ba, but amma na zubin irin ta tsofaffin nan, gaskiya idan na yi ina ji gaskiya a jikina ta ɓangaren maƙogaro ya zai ce gaskiya ina ɗan shan wahala wajen wannan gaskiya. So wani zubin sai na ɗan samu abu mai ɗan ɗumi ko ruwa haka, babu kuma dai sai haka ita gyara murya, ina gyara murya da haka. Muhammad Abdullahi Salwas, misali bayan karanta littafi, ta wacce ta wani ɓangare kake amfani wajen ƙoƙarin ganin baiwarka ta murya ta isa ko kai amfani da shi? To gaskiya ina amfani da shi ta waɗansu hanyoyi da dama, da irin sana'a ɗaya nake yi, duk da ni ɗan jarida ne, but amma kuma da akwai YouTube channel da nake wa aiki kala-kala da dama, sun fi biyar, su ma dai the same karantar littattafai nake musu, ina kuma caccanza murya a cikin wannan karatu da nake musu. So bayan haka kuma ni kaina nakan, ina da YouTube channel ɗina, akan ɗan sassaka upload ɗin abubuwana da makamancin haka ta muryar da nake yi. Sannan kuma nakan yi tallace-tallacen gidajen murya, dai ɗan jarida ne kamar na ambatatun da fari, nakan yi amfani da wannan baiwar da Allah ya bani ta canje-canje murya, nakan yi talloli kala-kala na kasuwa da sauran abubuwa, da kuma programs a sauran wurare. Misali wannan canje muryoyi da kake da shi a musamman ƙasar nan a halin da muke ciki, ƙasa ce wadda ba ta girmama baiwa, ya kake ji kamar gidajen rediyojin nan ko kuma waɗancan canal ɗin da ka faɗa da suka girmama wannan baiwar da kake da ita? How do you feel? Gaskiya na ji daɗi sosai da sosai, yanda ba zan iya bayyana irin farin cikin da nake ciki ba, irin wannan dama da suka bani. So za ku ga cewa mutane da dama suna da baiwa kala-kala, amma wasu za ka ga cewa ba sa basu wannan damar, ko ma sun basu ma damar, su ba sa ɗaukar ta da muhimmanci. So gaskiya ina farin ciki da wannan baiwa da Allah ya bani, da kuma irin damar da su waɗannan kafafen sada zumunta suka bani, musamman ma inda nake aiki a halin yanzu, wato Guarantee Radio. Misali Abdullahi Muhammad Salwas, kai matashi ne yanzu, kuma kake ƙoƙari kai amfani da basirarka, ma'ana ka fahimci basirarka kuma kana aiki da ita. Wani kira za ka yi ga matasa wajen cewar su fahimci baiwarsu, su amfani da ita?
To gaskiya kira na ga matasa irina shine duk wanda yake da baiwa ya amfana da ita hanyar da ya dace. In ana jin ka in ana jin baiwarka ta daukaka mutane suna son baiwa wannan taka to ka amfana da wannan raguwar damar taka. Saboda wani zubin zai kasance dama za ta iya sabaci maka ko makamanci haka so ka amfane ta kamar yadda ya dace. Misali Abdullahi Muhammad Salwas an ce babu nasara babu kalubale. Misali kafin a zo wannan mataki wasu irin matakai aka bi wajen shan gugurmaya har Allah ya kawo ga wannan mataki na nasara da ake ciki. To gaskiya wasu za su bayyadu wasu kuma za su bayyadu ba domin an sha gaskiya gugurmaya kafin in kawo wannan matsayin da nake ciki. Gugurmaya sosai da sosai an sha ta wannan dai zan iya cewa ga yadda gugurmaya ta kasance ba. Ko ince ni dai na ma fara gugurmaya tun lokacin da nayi IT na wato industrial training da nayi a Pyramid Radio kenan da ke jihar Kano Radio Nigeria har ta kawo ni zuwa wannan lokaci gaskiya akwai abubuwa dai da dama. To misali Abdullahi Muhammad Salwas kamar wannan muryoyin naka da kake iya yi kana iya yin su ne kawai yayin da kake aiki ko kuma ko a gida ma for pleasure zaka iya yi. Gaskiya ban fiye yi ba a waje ko a gida ko a wata ina tare da abokanaina da abokanan arziki gaskiya na fi idan ina karatun littafi ina shirin program ɗina ko makamancin haka amma ba fiye yi ba amma ina kaɗan yi ɗan nishaɗi haka ko irin an ɓata mura haka mai kwan nuna na yi fushi sai in canza murya ma in maida abin barkwanci ko makamancin haka. To misali a Salwas yanzu da aka ci a faɗi nasarori uku da aka ci na rayuwa sababin wannan hikima da baiwa da Allah ya bayar. Waɗanne za a iya zayyanowa? To ai nasarori na gaskiya su ne masu ke da yawa gaskiya ina da nasarori da dama. Na farko dai gaskiya Allah ya min arzikin mutane don duk wanda aka ce yana da mutane Allah ya musa baiwa ta arzikin mutane sosai ya gode wa Allah sosai. So don gaskiya kafin in ji an kushe ni a wurare da dama sai na ji yabo daga ko ina da ko ina. Saboda ba zan taɓa mantawa taron da na yi a trade fair ba inda aka gaice ni na yi na karanta littafi da kuma Hajja event center wuraren dai tararka sosai an sha gayyata na wannan wurare. So irin da akwai lokacin ma daga har na zubar da kwalla saboda irin tararkan. So ni na saba in ga irin ƴan masana'antar film an gayyace su kaga mutane suna ta kici-kici ma don ba zan iya cewa da akwai lokacin da mota ma wallahi an gagara a shiga ne sai da aka ɗau tsawon mintuna da dama kafin a samu na shiga mota. Kaga wannan sai dai in gode wa Allah. Sannan kuma na shasha zuwa karɓar irin kambin girmamawa haka ko na certificate ko kuma na award haka an sha karama na a wani waje ko a ce za a yi taro da Allah ana bukata na in je ko makamancin haka. To wannan babban nasara ce. Sannan ta dalilin wannan karatu gaskiya na mallaki abubuwa da dama na more rayuwa kama daga sutura har da muhalli da abubuwa dai waɗanda ba za su lissafa ba saboda lokaci gaskiya na mallake su sosai da sosai. To alhamdulillahi ina gode wa Ubangiji saboda wannan nasarori ne sosai da sosai. Sannan kuma ta dalilin wannan karatu masana'anta da dama kamfanonuwa da dama sun sha kira na ne musu talla sun sha kira na ne musu aiki a ta dalilin haka don alhamdulillahi na gode wa Allah sosai gaskiya nasara ba ɗaya ba ba biyu ba na same su sosai da sosai. Ine wa Allah godiya da irin wannan ɗaukaka da ibani alhamdulillahi. To misali Abdullahi Salwas ya kake fatan baiwar da Allah ya baka kai kokari da ya kai kokari wajen bawa al'umma gudunmuwa da ita yanzu da kuma nan gaba? To alhamdulillah gaskiya zan iya cewa karatun littafin da nake yi musamman ni karatun littafai na mutane za su ce na soyayya nake karantawa na yadda na soyayya nake karantawa amma gaskiya da akwai sakonni kala-kala da ke kunshi a cikin littafin nan na soyayya da akwai fadakarwa ilimantarwa gami da nishadantarwa da wa'azantarwa sosai da sosai domin da akwai har ma da zamantakewan iyali ya duk littafin da zan karanta abubuwa ne da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum wala'alla zamantakewan iyali ko kuma zamantakewan ma'aurata ko kuma dai irin soyayya haka ta bangaren nishadi kenan. Don gaskiya mutane za su bugo na kusa da na nesa zaka ga suna ta bugo min waya su yi haƙuri dai bana samun damar ɗaukar waya saboda yawan waya da ake kira na da kuma messages sakonnin karta kwana da suke shigowa sosai da sosai. Don alhamdulillah da akwai waɗanda sun sha kira na suna cewa in ina karanta littafi kamar rayuwarsa nake taɓowa sai su ji kamar da su nake yi. Musamman wanda ya kira ni a Abuja da wacce sorry ba Abuja ba Kaduna da wacce ta kira ni a Kaduna
cewa littafin da nake karanta dan taba karanta littafin kishi a tsakar gidana wata marubuciya Ikilima Aba Ikilima Bichi to ta ji dadin littafin nan kaman da wai ita nake so kuma ta samu ta zauna mijinta lafiya da sauran abubuwa so alhamdulillah gaskiya mutane suna ilmantuwa musamman na nesa da na kusa masha Allah to Abdullahi Muhammad Salbas menene sakonka na karshe zuwa ga masoya magoya baya al'ummar gari mutane gabaki to sakona na karshe ga mutane na su yi mana afuwa wasu za su ce sun kirawo ni bana dauka ko sun turo min sakon karta kwana bana duwa ko na bana musu reply kasancewar ni mutune mai ta'amuli da mutane sosai kuma sabgogi na mun yawa sosai gaskiya bana samun ni kaina na san bana samu ne musu reply sosai da sosai saboda ayyuka sun yi yawa sosai da sosai a lokacin da ban shiga cikin wannan masana'antar karatu littafai ba ko aikin jarida gaskiya idan na buga wani ko nake ganin yadda ake cewa wa'ansu wa'anda suka zama wasu a garin nan ana cewa suna da wulakanci sai in ga ganin bai dace ba sai na ga cewa ni ma abin yanzu ya fado kaina mutane su ce sun bugo mun ban dauka ba ko sun mun test to za ka cewa ka duba wayarka ka ga messages sun fi dubu ko ka ga miss call ga sunan sun fi dari ko sama da haka ma sai in ce to wani wa zan ansa tunda ina ba da lambobin waya a cikin shirina to hakan na yawanci na fito ba ma na Facebook in ga wannan sako ne wanda zan iya mayarwa saboda suna da yawa gaskiya a takeice suna da yawa ai min afuwa amma kowa masoya na nesa da kusa kai har ma da maƙiyana dan ba za a rasa su ba suna nan da yawa ina musu fatan alkhairi ga baki daya da kuma sa ina musu fatan samun nasara a duk inda suke Abdullahi Muhammad Salbas menene kiranka ga matasa wajen su amfani da kokari da abin da Allah ya ba su na hikima ko kokolwa su amfani kansu da al'umma to kamar da na ambata maka tun da fari matasa masu tasowa kuma wanda suke son su taka matsayin da na taka su yi amfani da damar su ta inda ida ce kar su ce a tunda sun taka wani matsayi ba za su dinga wulakanta dan adam ko makamancin haka duk wanda ya wulakanta dan adam Allah ya daga daraja dan adam bai san ya zai zama ba nan gaba su yi amfani matasan mu ne su yi amfani da damar da suke da shi wajen inganta rayuwarsu da ma wanda suke mu'amala da su a kowane fanni na rayuwa don ba su san gobe inda za su tsinci kansu ba in mutum yana ji da kuruciya ne wata rana zai tsufa in mutum yana ji da wani tashi da ma kan yi sama yayi ƙasa musamman ma a yayin da muke cikin na zamanin nan ba kai ma wani abun ba an kushe ka ina ga kai da haka dan adam tare yake bai cika goma ba a dinga haƙuri da mu da sauran abubuwa ina godiya da fuɗuwa masu fatan alkhairi ga masoyana muna godiya Abdullahi Muhammad Salbas nagode sosai ni ma